An ceto 'yan Najeriya guda 75 daga cikin Sahara bayan direbobinsu sun watsar da su. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma kararrawa wanda hakan ba zai dauke ka wani lokaci mai tsayi ba. Ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. An ceto jimlar 'yanci rani guda 83 bayan masu safararsu sun watsar da su a cikin Sahara a arewacin Nijar, a cewar kungiyar kula da masu hijira ta International Organization for Migration wato IOM. A makon da ya gabata ne wata tawagar IOM ta hukumar kiyaye farar hula ta Nijar suka haɗu da rukunin mutane a kilomita 230 daga garin Dirkwa a ranar 3 ga watan Satumba, kamar yadda hukumar ta sanar a shafinta na Facebook. Mutane 75 daga cikinsu 'yan ƙasar Najeriya ne, kuma 41 mata ne, ciki har da wasu tagwayen mata masu shekaru 4 da wasu 'yan Togo guda 4 da kuma wasu 'yan Ghana kwaya 3 gami da wani ɗan ƙasar Mali kwaya 1. Sun bar garin Agadez na Nijar, muhimmin zango ga 'yanci rani masu shiga Turai ta ƙasar Libya, wato mako guda kafin wofintar da su a tsakiyar Sahara. A ranar 1 ga watan Satumba ne direbobinsu guda 4 suka zubar da su bayan sun ɗebe dukkanin abin da suka mallaka a lokacin da suka hango sojoji, inji IOM. Ci gaba da kasancewa da wannan channel domin samun labarai da suka shafi Arewa, Nigeria, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri.